ku danna subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Wannan yaro Umar Awalu ya dan shekara 23 wanda ke sabon gandu muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya ga mana su mutum biyu kuma. Shi wannan Umar din shine wanda aka ce mariganya ta ambaci sunansa a waya haka kafin. Kwarai haka ne. To ita shine wanda ta ambata take cewa Umar da kai har da kai. To abinda bayan da muka samu daga gare shi da baban shi da ya ta marganyan wasu da yawansu da. Shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun kalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce shi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya kawai mahaifiyar shi ce. To jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori. Ran kaɗai barka da wannan lokaci. Azradin barkanmu da safiya. Yayin da a Kano da ma sauran sassa na arewacin Najeriya ake ci gaba da alhinin mutane bakwai da aka yi wa kisan gila a unguwar Ɗorayi, kamar wanda ƙarin haske kuke da shi ga jama'ar jihar Kano? To, baci abin ya faru jiya, na tattara mutanenmu masu aikin kota kwana suka zabura karkashin jagorancin shi mukaddashi na mai kula da harkokin yau da kullum, operation kenan, da shi mukaddashi na mataimaki na fannin bincike mai zurfi da aka je wurin. To a wurin aka samu da aka kauda su zuwa asibitin Murtala Mohammed Specialist Hospital. To daga baya dai muka yi ta samun bayanai kamar yadda mai gidanmu Inspector General 'yan sanda kullum yake kara mana ƙaimi na mai aiki da bayanai na sirri wajen gano abubuwan da ke fara na tsaro da kuma irin wani ta'annati. To muka yi kamar yadda yake bamu oda, muka yi kamar yadda ya bamu, sai muka samu bayanai. To muka yi tabi har muka samu shi wannan yaro mai suna Umar Awalu ya dan shekara 23 wanda ke sabon gandu muka je muka gidan shi. A gidan aka samu wayan wannan mariganya, aka samu wukake, aka samu rigar shi da jini a jiki. To haka dai muka fara, daga baya ga mana su mutum biyu kuma, mutum biyu da ke suke abun da shi su kuwa muka je muka kama su. To mun kama wanda ake ce mashi Isyaku Yakubu, akwai kuma Yakubu Abdulaziz. To mutum uku yanzu kenan muka kama. Shi wannan Umar din shine wanda aka ce marigayya ta ambaci sunansa a waya haka kafin. Kwarai haka ne. To ita shine wanda ta ambata take cewa Umar da kai har da kai. To abinda bayan da muka samu daga gare shi da baban shi da ya ta marigayya wasu da yawansu da. Dama wasu suna cewa kamar rikici ne na zumunci haka, na dangi haka, kamar kun fara samun bayanai kan wannan? To ba mu dai kai ganin ba, amma dai abin da muka lura shi wannan yaron akwai wani kisa da aka yi na mata guda biyu a Tudun Yola a watannin baya da suka wuce. To shi ma mun kalubale cewa kai ka san wani abu, ya ce shi wancan ma na Tudun Yola, kuma ita cikin matan biyu ɗaya kawai mahaifiyar shi ce. CP, yanzu wannan abin da ya faru kamar wani irin darasi ya baku a hukumance da za ku iya ƙara tsaurara tsaro, saboda mutane suna cewa idan har a cikin gida da tsakar rana za a zo a faɗo a yi mutum irin wannan kisan gilla din nan, yana nuna cewa kamar rashin wato tsarin tsaro din nan har yanzu ba a inganta shi ba. To Hajji Zarar ne, ka san tsaro kullum ba nan bane mu kadai. So muna namu kokarin don su mutanen Kano za su tabbatar muna yin patrol, muna sintiri a layi kuma muna sa ido ga abubuwan da ke faruwa. To su ma kamar yanzu irin wannan da ya faru, ya kamata a ce mutanen unguwa su ma sun sa ido ga me ke faruwa a unguwa. Sannan kuma
in ka kalli abun da ke tafiya kamar ake magana abu ne na zura'a ya kamata kuma tarbiyyar yara daga farko aka taso aka yi sama ta da amfani ta tasiri ga tsaro na gari da kuma unguwanni da kasan baki daya. To a shi wannan lamari da ya faru dai na ɗorayi an ce kamar su makwabtan sun ce ba ma su san abin da ke faruwa ba, akwai wani abu misali watakila da za ku iya samun bayanai daga wurin su makwabtan haka koko dai tunda dai su abin bai sun ce ba su san abin da ya faru ba shikenan. Dole akwai bayan za mu samu tunda muna kai binciken yanzu mun dan fara ne haka to kuma a hankali za mu kai gare su idan ka muna roƙo kuma da su buɗe zuciyarsu su tarbe mu su zo mu su ba mu bayanai da kuma za mu ƙara fada da wannan binciken tunda za a kai ƙarshen abun kuma a gano ina ƙarshen zaren yake. Wannan abu da ya faru a unguwar Ɗorayi ya sanya kusan gaba ɗaya arewacin Najeriya ana cikin alhini. Yanzu menene mataki na gaba da za a yi wanda za a tabbatar da cewa tun da shi gashi an samu wanda ma ya fara ikirarin cewa shi yana cikin wanda suka aikata laifin nan an hukunci kowa ya tabbatar da cewa ya zama izina. To hukunci ba nan ba ne. Mu namu shine bincike. To za mu bincike har inda za mu kai har mu kare shi mu kai karshen shi to sai kuma kwashe su sai mu mika ma kotu ita kuma kotu ta san abin da za ta yi akan doka. Muna godiya sosai kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakuri.